ka ganin zan laɓe in yi mola a huta ba ruwa na ustazanci ai ba ka bane. A ce ba zan mola ba zan dan hutawa. Maka ya maka kaɗai bar shi da Allah shi ne ya nufe mu in kun so ku so. Kai. A dama a tace sai kwalawa su matsa wa mutane lungun ma sai an biyo mata. Ya? Dan ustaz? Ya? Dan damusa? Dan ustaz? Subhanallah dan damusa? Dan ustaz? Dan damusa yaushe ka fito daga station? Kana motsawa sai na fasa ma ciki. Dama zuwa da kuce ku haɗa kwamiti, ku haɗa gungun, ku yi ta bi masallatai, kuna tara mana al'umma. Saboda muna cacewa. Dama kai ma ɗan caji ne kenan. Sai ku je ku dinga haɗa mu da 'yan kwamiti. Ana yin mitin a kanmu. Muna shiga kango, muna cacewa. Ashe kai ma cacewan kace zuwa. Karatu na zo yi. A na tabbatar gashi nan. Koyo ne anan. Zaka tashi ko